to yanzu kun ga jama'a sai ayi hattara in za ka yi tafiya kaga zalla ahlus sunna ne ya kamata sai kai hattara kuma kaga da yanzu akwai mace ita ce farkon yanka tunda su dama mata ba su gemu ai kuma yanzu naman mutum qur'ani wa hanawa ya ce maka ya ayyuhibbu ahadukum an ya akula lahama akhihi mayyitan Allah ce fakaritumu wattaqullah kaji ayyuhibbu ahadukum kaga yadda ma aka kawo abun da balaga ana nuna maka iktiyabu ba'dukum ba'dan ka akali lahamihi maitan wato yi da mutum ana kwatanta shi da cin naman mutum sai aka ce ko yi da mutum kakkayi balle ma ka ci naman shi shine aka ce yanzu cikin ku akwai wanda zai sha'awa a ce wai ya ci naman mutum an dauko abun da yafi kankanta ne aka ce ko shi kakkai balle ka ci naman mutum ba ma sai aka ce wai kuna cikin tahiya da mutum to yanzu dan Allah mata kun zan tambaye ku in kun je ku ce wani shi kun cinye shi ni abin da ke mamaki shine shikenan sai kuka dawo to sai aka ce to wani fa sai a ce shi wani ya cinye yanka shi muka cinye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi kuma wannan a matsayin hukuncin Allah ne ga nan an rubuta shi a littafi shine ake karantawa mutane kai Allah shi kare mu Allah ka raba mu da son zuciya wallahi na ga muku inda za a bi wannan littattafan duk kazanta